Assalamu alaikum masu sauraro. Abdullahi Idris ke fatan kun lafiya a cikin wannan shiri namu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato karfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin da muke da su za ku ji mu dauke da cewa 'yan sanda sun kubutar da mutane 10 da aka sace a titin Funtuwa Gusau. Amnesty ta zargi gwamnatin Najeriya da kasa kare rayukan 'yan kasar. Sojojin Pakistan sun kashe masu ikirarin jihadi 54 a kasar. Ga cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kubutar da mutum 10 da ake zargin 'yan bindiga sun yi garkuwa da su akan babbar hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya ACP Oluwayiwa Adejobi ya fitar ya ce an samu nasarar kubutar da mutanen ne bayan samun bayanan sirri kan ayyukan 'yan bindigar, inda suka kuma dakile wani ayyukan garkuwa da mutane akan hanyar ta Funtuwa zuwa Gusau. Oluwayiwa ya ce 'yan sandan shiyar Faskari da ke jihar Katsina ne suka yi nasarar kubutar da mutanen 10 bayan artabu da masu garkuwan, abin da ya sa suka tsere da mummunan raunuka. Jami'an sun fafata da 'yan bindigar, abin da ya janyo wasu suka tsere da raunuka. Sakamakon haka muka yi nasarar ceto mutum 10 ciki har da direbobi 2 da fasinjoji 8 ba su samu rauni ba, kuma mun mika su ga zuwa iyalansu lafiya kalau, in ji sanarwar 'yan sandan. Ƙarin miliyoyin 'yan Najeriya za su auka cikin talauci nan da shekara ta 2027. Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar ya yi hasashen cewa za a samu ƙarin miliyoyin 'yan Najeriya da za su auka cikin talauci nan da shekara ta 2027, inda bankin ya ce talauci zai ƙaru da kashi 3.6 cikin 100. An gabatar da rahoton ne a yayin taron bazara na asusun IMF da Bankin Duniya da ake gudanarwa a birnin Washington DC na Amurka. Rahoton ya bayyana cewa dogaro da Najeriya ke yi kan man fetur da rawan tattalin arziki da kuma matsalolin shugabanci ne manyan dalilan da za su haifar da ƙarin talauci a ƙasar. Talauci a ƙasashen da ke albarkatun amma kuma suke fama da rauni, ciki har da manyan ƙasashe kamar Najeriya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ana sa ran zai ƙaru da kashi 3.6 cikin 100 tsakanin shekarar 2022 da kuma shekarar 2027, in ji rahoton. Duk da cewa sashen da ba na man fetur ba a Najeriya ya samu ɗan bunƙasa a rubu'i na ƙasashe na shekara 2024, Bankin Duniya ya yi gargaɗi cewa wannan ci gaban ba zai yi tasiri sosai wajen rage talauci ba, saboda har yanzu ana fama da matsalolin kasafin kuɗi da gazawar hukumomi. Har ila yau, rahoton ya nuna cewa yankin ƙasashen kudu na hamadar Sahara shi ne yankin da ke da mafi yawan talakawa a duniya, inda kashi na 80 cikin 100 na mutanen miliyan 695 da ke fama da matsanancin talauci suke zaune a shekarar 2024. A cikin wannan yanki, ƙasashe 4 kaɗai ciki har da Najeriya suke da rabin wanda ke cikin wannan matsin rayuwa, wato sama da mutum miliyan 560. Yayin da gefe guda kuma kudancin Asiya na da kashi 8 cikin 100 na talakawan duniya, gabashin Asiya da tekun Pacific na da kashi 2 cikin 100, inda gabas ta tsakiya da arewacin Afirka na da kashi 5 cikin 100, yayin da Latin Amurka da yankin Caribbean kuma ke da kashi 3 cikin 100. Bankin Duniya ya dangana ƙarin talauci a Najeriya ga faɗuwar farashin man fetur da rauni wurin tafiyar da ayyukan gwamnati. A lokaci guda, ƙasashen Afirka da ba su da arzikin albarkatun ƙasa da yawa na samun gagarumin ci gaba a tattalin arzikinsu da kuma saurin raguwa na talauci sakamakon haihuwar farashin amfanin gona da kuma ingantattun manufofin kasar kuɗi. To masu sauraro, ana za mu kawo muku ƙarshen labarin namu, sai kuma idan Allah ya haɗa mu. Sun kashe masu ikirarin jihadi 54 a ƙasar. Rundunar sojojin Pakistan ta ce dakaranta sun kashe masu ikirarin jihadi 54 da suka yi yunƙurin shiga ƙasar daga kan iyakar da Afghanistan. Rundunar ta ce sojojin sun farwa mayakan a gundumar Waziristan da ke ladin Kaiba Pakhtunkhwa. Kawo yanzu babu wani martani daga kungiyar masu ikirarin jihadi. A shekarar da ta gabata ne mayakan Taliban da ke Pakistan suka fara kaddamar da har-hare kan jami'an tsaron Pakistan. Fiye da mutum 200, mafi yawan su jami'an tsaro, aka kashe a har-haren kungiyoyin masu ikirarin jihadi tun farkon shekarar nan. Pakistan na zargin gwamnatin Taliban a Kabul da kasa ɗaukar matakai kan kungiyoyin 'yan bindiga a Afghanistan, zargin da shugabannin Taliban suka musanta. To masu sauraro, ana Abdullahi Idris ke muku sai an jima, sai kuma Allah ya kai mu mun waye gobe lafiya insha Allah.